Dembe TV live YouTube domin samun wasanni masu kayatarwa kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura mun gode na ala kowa ne garba ne baiki ne na afanda din kowa ka ji tsaka mai ya sani da na shiga garba amma ina tarukan Allah Thank you.